تعليم القراءة العربية كويكرة اللارتي تردى عبد الله أشوار درسي نترى. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بركم مده دواء ونشري نكو ينكرة اللارتي شرمو ناتقس كينا ونن wanda za mu koyi madda kamar yadda muka gani al-maddu madda to ita madda wani tsawo ne na furuci da ake karawa sautin wani harafi mai dauke da wasali na fatha ko kasra ko damma sai a kara mai sai misali kamar yadda muke gani anan mimun bil kasra mi to amma muna so ta zama mi sai mun kara mata wani abu kamar yadda aka sa anan haka zalika mimun fatha ma in muna so ta zama wani abu sai mun kara mata akwai abu da za mu kara mata ta ja sautin ta zama ma kamar yadda muke gani ana an kara mata to harufan madda guda uku ne su ne alifun da ya'un da wawun to shi alifun ana karawa harafi mai fatha ne dan harafi mai fatha to za a kara masa madda da alifun idan kuma kasra ce da harafin kamar yadda muke gani anan za a kara madda da ya'un idan damma ce da harafin to madda da wawun ake karawa da harafi mai kasra yaun harafi mai fataha alifun harafi mai kasra yaun harafi mai damma kuma wawun da su ne ake kara wa harafi madda ya ja misali nan mimun bil kasra sai aka kara mata madda da yaun sai ta zama mi ba zai yi mimun bil kasra a kara mata madda da wawun ko alifun ba baya yiwuwa za ta koma wani abin ne daban sannan mu lura shi harafin madda a mafi yawan lokuta ba a sa mai wani wasali a jikinsa sai dai harafin bayan nashi yanzu misali da za mu ga mimun bil kasra sai mu ga wawun bis sukun a jikinta wannan zai zama miu ko daman kuma wawun ba harafi ne na madda na harafi mai kasra ba to wannan abu ne daban amma kamar yadda muke gani anan harafi ya zo da kasra gaban shi kuma ga harafin ya'un wanda ba shi da wani wasali a jikinsa to hakan na nufin madda za a mai duk da wasu littattafan larabcin sukan sa harafin madda ya sukun su mai sukun a jikinsa to amma dai mafi yawa ba a fiye shi ba in harafi ya zo da kasra harafin madda sa yawanci yana zuwa ne babu wani wasali a jikinsa kamar yadda muka wasafa a nan waje duka gaba daya to harafi mai kasra mimun bil kasra mi maddul ya'u mi kasina mimun bil damma mu maddul wawu mu lamun bil kasra li maddul ya'u li mimun bil fataha ma maddul alif ma hawa bil fataha ha maddul alif ha ma'ana mi mu li ma ha sai aka ce li jami'in hurufi domin gamayyar harufa domin gaba daya harufa za mu gansa nan dalla dalla mu lura da yadda suke kuma da yadda harufan muke sa su idan sun haɗe da juna za mu gani waɗanda ba su haɗewa kamar tun lokacin da muka yi fatahataini har wa yau da su ne a cikin su akwai alifun akwai ra'un akwai zayun akwai su dalun da zalun da kuma wawun to su ba su haɗewa da wani harafi amma kowanne anan muke kokarin mu haɗe shi mutum ya fara koyan yadda harufa suke haɗewa ɗin da juna ga su nan ɗaya bayan ɗaya za mu karanto su insha Allahu kamar yadda ake gani a i u ba bi bu ta ti tu sa si su ja ji ju ha hi hu kha khi khu da di du za zi zu ra ri ru za zi zu sa si su bari mu kara zu ko shi domin a buga ne menene yake wakana sa si su
sha, shi, shu, sa, si, su, da, di, du, ta, ti, tu, za, zi, zu, a, i, u, gha, ghi, ghu. Fa, fi, fu, qa, ki, ku, ka, ki, ku, la, li, lu, ma, mi, mu, na, ni, nu, wa, wi, wu, ha, hi, hu, ya, yi, yu. To wannan sune na harufa gaba daya, da fatan kuma muna lura da yanda wasu harufan suke sauyawa, musamman yanda rubutun kafin yake komawa yayin da ta haɗu da wani harafin a gabanta, da lamun da take koma lam alif idan ta haɗu da alifu, daman lam alif ma'ana lamun da alifu ne suka haɗu. To idan mun lura da waɗannan hakan zai fi ba mu sauƙin ganewa. Wannan shine ƙarshen darasinmu na yanzu game da madda gaba ɗaya ta kamar yadda ake gani. Fata dai a ci gaba da bibiya ana nutsuwa domin nazarta da ganewa gaba ɗaya. Allah ya taimaka mana gaba ɗaya, Allah ya sa mu dace. Ma'assalama. Shirin Ashwar 360 TV ƙarƙashin jagorancin kamfanin Ashwar Media.